A malam kwaram. Baba Ali. Ina gajiya. Ina gajiya. Kamar a fusace kake haka. Ai sauri nake yi saboda ta farin ciki. Me karin kuma haka. Wallahi kaga mata ta ce take buƙatar naman zabi shine naje yan kaji. Ka gani? Naje yan kaji goma. Kai. To guda uku ne kaga gaji na a ciki. Ka gani? Ka gani? To ga dai ta a ciki. Na gani. To tace tana buƙatar naman zabi. Shine ta so masa manya guda uku. Allah. Zan je a yi farfe su mu ci. Allah sarki. Me kai me karin goma? A'a, ni watan wani abun mamaki. Sai Juma'a ta zo. Ranar Juma'a jiya kenan. Sai na je na faɗi na je sau a gurin ɗan adalan mu ba Alhaji Musa Jidda fari mai fara aniya. Na'am. Ya kama kudan kuɗi ya bani. Na'am. Yana bani da na zo muna hira da mai ɗaki na sai ta ce ita ba abin da take so irin naman kai. Na gode. Aiko da na tashi malam kwaran daga mahauta nake. Sai da na zaɓa kan ƙosasshiyar akuya. Ka gan shi? Ka gan shi malam kwaran? Ka gan shi? Na gani. Sai da na zaɓi ƙoshashe. Ka gani? Ka gani? Narki. Ka gan shi? Kai. Ka gan shi aka gyara shi aka wanke shi saman. Gashi ne ba ta ƙuni hafara take yi. A ga wuta. To. Sai goban Allah ya kai mu yanzu da ta tashi a wuta za ta zuba shi. Ni ma din tana tashi ni ma baka sani ba. San turakin dutse Alhaji Mustafa Sallallahu Alaihi shi mu makudan kyauta. Kawo su sarkin arziki. To dan haka ka gani ma naje. Gaskiya ne. Saboda haka zan bazan kai. To ni ma sauri zan. To shikenan. Kai yau za a dafa ko sai gobe. Ni ma ba yau za a dafa ba. Ni sai gobe. Ni ma sai gobe. To kuma wallahi sai yawo na tsinke ganin zabin nan. Kuma ka sani ba. Baki ɗaya ne sha'awar zabin ta fita da kaina ne kuma ka akwai nake bukata. Allah ya sa muna duk da rabon juna. Amin. Idan Allah ya da rabo. Kowa zai samu. Kullum. Kowa zai samu. Sai ai mai ciyayya. Yau sai mai ciyayya. Ka ɗauko na kan ɗauko na mutum. Ga wuta ga masara sai gashi. To na gode sai Allah ya kai mu. A gada mai ɗakin. To masha Allah. Yau ma dai kuma an kuma an yau ma mun ƙara haɗuwa. Wa amma ɓarawo sata. Tace an kuma an kunkuma. Wallahi na zauna zan fara cin abinci kenan. Sai na tuna na yi alƙawarin in sha Allah zan ci wannan naman kai sai na nemo burodi. Yawwa na shine na je na siyo zara da ne. Na karun goma shi kama karun goma alƙawari. Wallahi kuwa. Ni ma matata ce tace naman zabi in dai ana so ya gamsar da mutum. To kana cin sa dore lemo ya bi shi da ka ga har dare. Ka gani? Yanzu malam faran yanda za a yi. Na'am. Tunda dai mun haɗu kuma gidanka ya fi kusa. Wannan gaskiya ne. Mu juya tun daga gidanka can. Kabarai kuwa. Ko? Yanzu da nake son ƙara. Mu je idan maka ci naman zabun nan maka sha leman nan. Sai mu kuma gidana. Sai mu buɗe burodin nan ɗauko mana naman kan nan mai ta dangwala da romo. Wannan gaskiya ne. Ko? Tunda shi romo ne. To roman ya fara bin ciki mu fara zuwa gidanka a cikin awakin da roman da biredin. To kaga shi kenan daga sai a ɗora zabi a sama. Dama zabi ta yi suke sama. To a ɗora naman sa a sama. Ai dama ita kuma dabba a ƙasa take tafiya. Ka taɓa ganin tinke da ta yi ko rago? Mu je gidanka mu ci kan akuyar da roma. Gidanka ya kamata mu je. Wallahi kuwa. Wallahi gidanka ya kamata. Allah ka ya kamata a je gidanka. In dai ba ruwa kuma za ka yi mun. Kai ruwa za ka min ba ka son je cikin awakin naka? To shi kenan yanzu malam kwaram zan ma tambaya. Allah idan ka an samu tambaya ta gidanka za a je a ci abinci. To na yadda. Idan kuma baka an samu tambaya ta daidai ba gidana za a je a ci abinci. Wannan gaskiya ne. Zan tambaye ka. Na'am. Wace dabba ce ake ɗora mata mangala daga gida? Na'am. A zuba mata taki a cikin mangalar. Na'am. A kora wannan dabba. Na'am. Ta je gona. A sauke takin nan idan damuna ta ƙare kuma a zubo mata kayan abinci ko kara. A koro daga gona. A koro shi a ka gida wace dabba ce? Dabba ta take dan karatu min inji. Wace dabba ce ake dora mata mangala a zuba mata taki daga gida ta kai gona sannan in kaka ta yi a zubo mata kayan abinci a cikin mangala a doro akan dabbar a koro ta zuwa gida. Allahu akbar to tun da ka faɗa haka wannan an rasu a bayyane. Allah ai ba wata dabba bace kifi ne. Kifi ne. Kifi? Kifi ne. Kifi ne. Malam kwanan salamu alaikum. Allah ya baka basira. Na'am. Ba ƙaramin mai basira ne kai ba kifi kan da ki kadai ne zai haka ya fito daga ruwa dora man mangala a zuba mata taki mu je gidanka mu ci abinci ka canka ƙarya kake bakin ka ba kake mai da ni dan shohun mahaukata mana haba kai kace sama nake cizo ko kwalta nake wasusa in ban da ya da kifi ya fito daga ruwa dora mata taki ya kai gona ban cinka ba mu je gidanka
wallahi ka canka. wallahi ni ban canka ba. To je ka ci abincin na ci naka tunda ai ba ruwa bane kuma wayo ya san wazo ya san naki kowa ce tunaka. Ke ka ci naka. kowa ce tunaka.